أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. إيه ماتا ماسو جرما دين وماتا ماسو البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إشيرين دبيو قوات رمضان إجران النبي محمد صلى الله عليه وسلم daga maka zuwa madina shekara ta 1444 daidai da 13 ga watan afrilu haihuwar annabi isa alayhi salam bisa kaddarawa shekara ta 2023 a majlisin mu majlisu anas ibn malik masallacin da aka fi sani da masallacin alhaji tukur mai taya a rukunin anguwan makera a gundumar rigasa karamar hukumar igabi jihar kaduna ta najeriya a jeren giya karatuttuka da muke gudanarwa a munasaba na wannan wata watan ramadan domin dacewa da falala da albarkar da ke kunshi a watan da kuma amfani da lokaci da dama domin fahimtar ma'anoni na alqur'ani mai girma. Saboda haka mallam yace ya bana cewa layin zaurawa, gashi kuma mata ne masu albarka, to layin zaurawa. Daga yau zan dinga cewa layin me, domin kada 'yan mata su ɗauka su kaɗai ne masu albarka.
zaurawa ma mutane ne masu me masu albarka Allah ya ƙara musu albarka muna suratul rum a inda je muka tike da dan uwa malam muhammad awwal musa a aya ta 16 fadin Allah wa amman ladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون كيس إذا متفي آية تشابكي أو أن سورة كان في مشيك بركاته دم أمام محمد الأمين أبو بكر يمسى الدعاء كما أكار يمسى فاتن الخير أجيا جامع كدونا تدنك أمسى سيرتيفيكيت دين سنة ديجري kuma ya fito da abin da ake ce ma second class offer abin da ake ce ma second class offer shine irin sakamakon da na fito da shi a jami'a na fito da second class offer shi ma ya fito da second class offer to sai na fahimci yana gasa da ni ne irin wannan gasan mai kyau ne limithli hadha falyamalil amilun ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون يرى دوكو داغا مكرانتا والله بي زرتي كو اينا با شي بي سان مي فارو با كافين مايفيسا تا غني كافين دان اوانسا مالان ساني يا غني ني نا فارا غني سي دي زو حق غدا دا يما يا اجا موتا يا تشورو يا ميكو مين na kalla na koma jikin mota na kare ma certificate din nan kallo tsaf nayi addu'a na sa albarka yace to lalle ya alƙawarin ba mai fara gani sai na gani sanan nace yanzu aje a kai ma mama ita ma ta gani ta sa mene albarka saboda muna fatan alkhairi Allah ya sa a fi haka Allah ya kawo babban rabo Allah ya kawo daukaka Allah ya sa mu samu wa'anda za su yi mu addini hidima mai yawa ai mu al'umma hidima mai yawa wannan abu ne na jin dadi da bai kamata in yi shiru ba shi yasa na ga dole in ga muku don ku yi masa addu'a eh daukaka ya yanzu aka fara barin mata bature sky is the limit ba za a tsaya ko ina ba sai an kai can bature yakan ce ka fara daukaka kenan karshen daukaka ka yakan ce sai ka kai wancan sama ma'ana za a yi ta daukaka sai an tabo mene sama Allah ya sa mu dace to wannan kenan insha Allah zamu ci gaba da karatun mu kamar da na fadi aya ta 17 na a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون لما بين الله تعالى أي عند أبنجي تعالى بيان أظمته إرين جرمانسا إرين جرمانسا في الابتداء na fara halitta shike da girma wajen ya fari halitta a lokacin da babu ita fadin sa Allahu yabda'ul me khalqa bi qawlihi da inda yace wa ma khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq Allah bai halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su ba sai domin manufa ta gaskiya al haqq anan shine bisa cancantar ai hakan don azo ai ibada wa azamatuhu fil intaha kuma ya bayyana girman sa wajen karewa ma'ana idan an mutu zai dawo da wannan halitta sannan shike da girma tun farko kuma shike da girma a ƙarshe bi qawlihi inda yace wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun a ranar da kiyama za ta tsaya a ranar za a rarrabe za a tabbatar mu da mutane kowa da irin ajinsa yadda kaga ana da azuzuwa a makaranta aji ɗaya aji biyu wanda yake aji ɗaya bai cancanci aji biyu bane shi yasa bai je ba dan aji uku ya wuce aji biyu ne shi yasa ya je can dan aji shida ya wuce aji biyar shi yasa ya je can dan aji biyar bai cancanci shida bane yasa ba a ganshi a can ba
haka a lahira za a rarrabe bayi kowa da irin matsayinsa na irin abin da ya aikata a duniya shi yasa Allah ya ce inna sa'yakum la shatta ayyukan ku daban-daban ne to tunda ayyuka daban-daban ne sakamako ma daban-daban ne ba yadda zai Allah ya sakamako iri daya wa annan nas yatafarraquna fariqain kuma Allah ya bayyana cewa mutane za su rarrabu bangare biyu fariqun fil janna wani bangare za su kasance ɗan aljanna Allah ka samu na ciki wa fariqun fis sa'ir wani bangare kuma cikin wuta mai zafi Allah ka tsare mu amara sai Allah ya umarni bi tasbihihi wa hamdi cewa a tsarkake shi kuma a gode masa a tsarkake shi ai me a gode masa farko dai a tsarkake shi daga duk wani tawaya duk wani abu na rashin cika duk wani abu na koma baya ba sifa bace ta Allah shi yasa zaka ji da kansa yana kore ma kansa duk wata sifa ta tawaya yana cewa ma kana rabbuka nasiya bana mantuwa domin mantuwa tawaya ne la yadhillu rabbi wala yansa bana kuskure bana mantuwa domin tawaya ne la ta'khudhuhu sinatun wala nawm gengedi da bacci baya kama shi domin wayannan duka me tawaya ne wama massana min lughub gajiya bata same ni ba a halittan sama da wa da ƙasa wala ya'ya bi khalqihin bai gaji ba da wane halittar su la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama gagara wani abu ya gagari Allah ba Allah ba zaka duk wata siffa ta mantuwa Allah duk wata siffa ta rashin cika Allah na kore ta daga barin sa amma duk siffofin nan kai dan adam dole kai hakuri siffofin ka ne kana mantuwa kana gengedi kana bacci kana kuskure kana gajiya wani abu na gajiyar da kai ka kasa yi sai ka nemi taimako kaya yanzu in yayi nauyi sai ka nemi a taimake ka wajen me wajen ciccibawa an zo goman ƙarshe kukan yi abin da ake cewa kwalema wani lokaci kwaleman ɗakin ki kadai yana gagaraki sai kin yo karo karan ƙannanki kin yo karo karan wasu yara mata na unguwa in malama ce ta yo karo karan ɗalibanta a zo a taya ni kwaleman ɗaki ke kadai muke rayuwa ɗaki amma kwalema ya zo kin me ban ji ba kin kasa yi ke kadai wannan ya tabbatar da cewa dan adam yana da tawaya yana da kasawa yana da gajiyawa yana da limitation yana da iya abin da yake iyawa kuma akwai abin da baya iyawa in ka fahimci wannan to zaka fahimci rauninka in ka fahimci rauninka to yanzu kana buƙatar wani mai ƙarfi da dan ya tallafi me kun shiru ya tallafi rayuwarka lokacin da ka gane kana da rauni kuma kana buƙatar wasu ababe ba za ka iya kaiwa gare su ba yanzu kana buƙatar a samu mai ƙarfi yayi me ya tallafi rayuwarka mace tana da rauni in an bata ta rayuwa ta kadai ba za ta kai labari ba shi yasa take buƙatar ɗa namiji a side of her a gefanta don ya rike rayuwarta ya rike rayuwarta iyaye za su yi rauni shi yasa suka roƙi Allah ya ba su me ƴaƴa domin in sun yi rauni ban ji ba su taimake su su agaje su akwai lokacin da gyaran gida kadai sai gagare ki ke ce shara ke ce wanke-wanke ke ce mopping ke ce wanke bayi ke ce gyaran gado da gyaran daki da kwalema da sharo karkashin gado kuma ke ce lura da yara kuma ke ce wanki a kina buƙatar ƴaƴa da suka taso wancan taimaki wankin bayi wancan taimaki kaza siffa ce ta dan adam ba cikakke bane shi tauyayye ne amma siffar cika siffa ce ta wa ta Allah shi bai taba nemo wani ya taimaka masa aiki ba yace na gaji a zo a samu hannu ina buƙatar abokin tarayya Allah ya fi ƙarfin wannan تعالى الله عن ذلك يا وجه إيرون ونن ينما كو إيرون ونن يفارورش الله سيئتي تو كو جرم ماني كو قود ميني كو كرف كو ترك كيني دومن كنا نما إن قرف فيك كنا دروني كنا سو إن قرف فيك تو كو يمين تسبيه كو قود ميني كو بوتا ميني أشيرياني كني كما إمباكو أبندا كوكيسو Allah ya ce fa subhanallah sarki ya tabbata ga Allah me yake nufi anan ay sabbihu Allah ku tsarkake Allah wani irin tsarkakewa ake nufi anan bi ma'ana sallu shine ku yi ma Allah sallah ku yi ma Allah wane kenan wa ake sallah domin shi Allah li annaha ibada domin sallah bauta ne duk wani nau'in bauta ba a makowa sai Allah sallah Allah ake yi domin sa shi yasa Allah ya ce manzo Allah fa salli li rabbika wanhar kai sallah don Allah wani wuri yake cewa
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين شي ما وزا أيدون شي من جبا ألا زا أيدون منز يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون كنا سجودا ما ركوعوا دكا وزائما الله زائما مطلقا وننا نونا مكا دكا نمبوتا با أي غكوة سي الله شسا أكي رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا فاعبده شكرا إذا أبوتا مو وما أمروا إلا ليعبدوا الله وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه إن أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهدي صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أنا ما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا duk wannan jeran giyan ayoyin suna nuna mana bauta kuma sun nuna mana bautan ba a yin ta ga kowa jama'a wannan shine tsantsan tauhidi da sallah da azumi da addu'a da neman taimako da neman agaji da neman da yin alwashi dukkan su bauta ne kuma ba a yin su ga kowa sai Allah shi sai ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mai fasana iyyaka na'budu gare ka muke bauta wa iyyaka nasta'in gare ka muke neman taimako malaman larabci suke cewa idan aka samu taqdimul maf'ul alal fa'il gabatar da maf'uli akan wane akan alal fi'il gabatar da maf'uli akan fi'li yufidul hasr yana nuna ba wanda za a yi ma wannan kenan sai wannan da aka ambata ah me yasa Allah bai ce na'budu iyyaka muna bauta makai a sai ya ce iyyaka na'budu You are the only one which deserve to be worshipped. Kai kadai ka cancanta ai me? And you are the only one who deserve to ask for help. Kai kadai ka cancanta a roke ka mene? Taimako. Wannan yake nuna mana lalle ibada ba a yin ta ga kowa sai wa? Saudaka sallu. Fa subhanallah ana nufin ku yi sallah domin Allah. Allah kadai za a yi wa sallah. حين تمسون لوك تندكو كي يمتي أي تدخلون في المساء إذا كن شقا أوين مي نيمتي كيما الله صلى تو متسلى تي أوين يمتي وفيه أوين يمتي أكوي صلاة المغرب والإشاء أكوي صلى ليبيون مي بنجبا مغرب والإشاء in aka shiga yammaci an shiga lokacin da rana ta me ta fadi to lokacin akwai salloli biyu sune magriba da isha wa hina tusbihun haka lokacin da kuka wayi gari asuba ta zo nan ma ku yi ma Allah sallah ay tadkhuluna fi sabah kun shiga lokacin asubahi nan ma ku yi sallah wata iri wa fihi salatu sabah nan ake samun sallar mene asuba فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون يعني مسا مسلو لي غدانا اوكو مسا مغربا دوا عشاء ايمتي حين تمسون مسا مسلم مي كما اصبح حين مي تصبحون حين مي تصبحون وله الحمد غوديا تا تبتا غ الله في السماوات والارض اسما دا قسا اعتراض نان ان جيتو دا وانا ابو ومعناه معناسا يحمده أهلهما واتو مزونا سما نهلتون الله دا مزونا قسا نهلتون الله سنا قودي ما الله أسما سنا قودي ما الله أقسا ملايكو أسما سنا قودي أغا الله متاني أقسا سوما سنا قودي أغا الله وعشيا هكذا يمتي درانا nan ma akwai wata sallah da za ku yi ita ce da rana
عطف على حين نعطف فيني أكن إن أكتي حين تمسونا دحين تصبحونا سكتي كما حين وقت العشاء لوكتين أن يواتو يمتي كو العشي يمتي وفيه صلاة العصر أنن إذا أسام سلم كما لأسر وحين تظهرون حكا لوكتين درانا تكي قوتا أرغي تكيا لوكتين أزار أي تدخلون في الظهيرة سندرانا تكي شغاتنا ننزابي كوكي شغازافي وفيه صلاة الظهري أنن أكيد لوكتين سلمين أزار yanzu ayoyin nan guda biyu mun samu lokutan sallar mu guda biyar subhanallahi na tumsun mun samu magriba da isha wa ina tusbihun mun samu sallar me asuba sannan wa ashiyan mun samu sallar al'asr wa ina tuzhirun mun samu sallar me ne azhar wannan shine fahimtar Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yarda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wannan tana nufin سبحان الله دين أنا نبين سلاني أقولي نفركو كمان الإمام القرطبي يكفدي تفسير إنسا توكما تدهك زمو وسلا أكا أمبتا باكما زي كورة تسبيهم با دون أنت سبحان الله كركة سلا كدي تسبيهم ما يامي يا شغا ميسا سودا أي سلا ناقشر تسبيهم يو ميكي فدي أركوعي منجوا me yake fadi a sujuda masha Allah kai kenan in ka kira sallah da suna at-tasbih ba kai laifi ba itlaqul juz'i ne bi iradati al-kull ka ambaci wani bangaren ta ne amma ita kake nufi gaba daya amma abin yake nufi gaba daya yana yi ambatar ruku'i a matsayin sallah kuma sallah yake nufi da yace warka'u ma'a dhaki'in sallah yake nufi a sallah yake nufi a to nan ma na'am da inda yake cewa alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin jujuyanka a cikin masu mene sujuda kaga nan ma yana nufi taqallubaka fil musallin jujuyanka a cikin masu me kenan sallah saboda yanzu mun samu sallah a wannan aya to kuma tunda an bati tasbihi sai malai yace waqila wasu malamai suka ce abinda ake nufi al maqsud bit tasbihi wat tahmid ana nufin tasbihi da tahmidi da aka ambata da aka ce fa subhanallahi hina tumsuna wannan duka da aka ce walahu alhamdu kuma aka ambaci godiya ana nufin tasbihi ne ina dalili ma ruwi an abi hurairata radiyallahu an anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala annabi yace man qala subhanallah duk wanda yace mene subhanallah wa bihamdihi yace tsarki ya tabbata ga Allah godiya ta tabbata ga Allah fi yawmin ayini daya مئة مرة سونوا داري خطت خطاياه زا أشافي ما صدوك ننكورا وكورانسا ولو كانت مثل زبد البحر كودا سنك يوم كمبا ميني كوجي كاقا داكت سبحان الله هنا تمسون وهنا تصبحون سيذا ما كما أذكار الصباح والمساء أنغانيكو يذا ما كما أذكار الصباح والمساء إيه كمان ذكرورين داكي هنا الصباح والمساء نسابي يادواني مريجي saraka duk wanda ya subhanallah alhamdulillah da yamma ko da safe ko yini so daya za a kankare masa kurakuran sa ko da ya kai yawan kumfan mene kogi ya kamata mu fadi yanzu ko da so daya ne subhanallah wa bihamdi to an ka fadi wannan so 100 a rana daya duk zunubanka an yafi mene mene
جزءٌ من كنيه وإن كانت مثل زبد البحر كده كيوم كم بمني كوجي أنيه فيما سبحان الله وبحمده مريكة ونن تنا رجيمة أتكن ذكروري ده تسبيحي ده النبي صلى الله عليه وسلم يسونن تر مسلمي سرنجي وعنه رجع أبو هريرة أنه قال ينا تيوا النبي ياتي من قال حين يصبح دون ده يفضي لوكتن ده وايقري وحين يمسي كلوكتن ده كيمي يمتي سبحان الله وبحمده يفض سبحان الله وبحمده مئة مرة سونوا داري لم يأتي أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به با وانده قبكي اما زيزود لا دادة تبتوان نمتمن إلا أحد سيدي متمن دا قال مثل ما قال وانده يبدير وانده يبدا أوزاد علي كوي قارب يدهك كمي زمقارن شما تبتت يدهكوا منظر الله مثالي كاتي سبحان الله وبحمده ني نبت سبحان الله وبحمده قدات داري سيما لامين يتي سبحان الله وبحمده كما سيتي سبحان الله العظيم كما كدسن تبتكو to lokacin da nace subhanallahi wa bihamdi in ya tsaya subhanallahi wa bihamdihi ladan mu daya amma idan nace subhanallahi wa bihamdi shi ma sai ce subhanallahi wa bihamdi sai ya ce kuma subhanallahi alazim to yanzu yana Allah da fiyara saboda shi zada ya me ya kara fiyara na so da haka gurgurdan zikirin ka gurgurdan me ladan ka gurgurdan yadda ma'aunin ka zai nauyi kuma Allah ya kira mu akan mu dinga yawan ambaton sa Allah yana cewa يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا سيتي وصبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما الله ينا توسيم ماسي إيماني صراك الله ينا صوم لنك تسبيحي إرؤوا كنك جي كنك رانت قراني كنك جسو سيء أزمي أما من كتابك أيكم كنو كاركي أيكم كنو كتباب تسبيه كنا جو يقولون كنا وإيه كنا سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده كاركي أيدي كتونا بايكين كاليكم ذاكي تتعدن زوتي نكوي ونكي تتعدن دذاكو غانا دا الله كاي سيكا تنزا raina da kosawa yana da malal sai kuma astaghfirullah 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 kai tai zuwa can kai ma ka gaji da shi astaghfirullah wa atubu ilai astaghfirullah wa atubu ilai can ka gaji la hawla wala quwwata illa billah kai ka gaji an gane ai sai ka dauki wani kuma la ilaha illa allah la ilaha illa allah لا إله إلا الله كنا ينشي دينا يند بزاك جيبا كما دينا يند دينا مكا زاكي أري دينا يند زوتي كذات دينا جنسا قوان كرغة دينا ينشي كنا وحالا كما كنا تشاكو تكلمومي باكا كيرون سنان الله يدى أكيسو لا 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 الله بايا سن وانا وانا هوكاني mun akace sunan baban mutun Musa ko Isa sai akace ka kira sunan Musa ko Isa baka balaka wannan Isa balaka haka ba babanka ko akace sunan mamanka Sauda ko sunanta Maryam haka balaka haka ba amma Allah da ya yi su kana kiran shi kaman kai ka zama mahaukaci kaman ka ba nan suwa ba daidai bane wannan irin wannan tasbihin da ake yi da wannan zikirin da ake yi ga sauri a ciki ga cakuɗa kalmomi kai wallahi in ka zauna kusa da mai irin wannan ko sai ya awa ɗaya yana yi baka gama gane kalmomin da yake faɗi ba sai in ya gaji ya danyo ƙasa kona la ilaha illallah sai kica da matan da zula ilaha illallah yake cewa sai yanzu ka gane me yake sai yanzu ka gane me yake mun yi aikin haji wata rana sai na ga wani mutum da wani sharbi daga nan sharbin zai kai wannan bangon na yamman masallaci tsawon shi sharbin ya kai tsawon wurin kuma kwallon sharbin duk guda ɗaya ya kai girman kwallon addu'a an san addu'a dan na jin wannan sharbin da wuya ba jaka ɗaya ya ɗauko shi ba daga Najeriya zuwa Saudiya ai wannan sharbin kai Allah in ka kwala ma wannan sharbin da wuya ba ka suma ba mun zo muna dawa fi shi ma ya fito da shi ya dauko shi him yana bi inda na gane haukan lawafi bai wuce sab'atu ashwat ana yin 7 times circumambulation so bakwai ake me zagaye
inda na gane manufarsa ba wannan charbin ba manufarsa ba dawafin ba charbin ne da abin da yake so ya kira mun fara zagaye tare da shi domin daidai san da nazo shedar da za a fara zagaye daidai wato hajarul aswad na tsaya domin akwai layi akan tile inda zaka sa kafanka daga nan zaka fara naju bi hajarul mai aswad نكرن تعبنا أكيد بسم الله الله أكبر اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاءا بأحدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم نيسا يا نيسا بذن يتبع وابا ني إشارة نسم بنجحن نونا نفارة دوابي سند دمبارة لوكة تنزفارة سيزم ناسا ري مغمى تاري نينا غمى بكوي ما بنا ذي باكا وششيني ناكو ما نازونا حريا ززا غيكي saboda akwai abin da yake so sai ya gama yi na kira alcharbin nan yana zagayawa abubuwa da yawa an shigo da su cikin addini wanda ma anzalallahu biha min sultan kuma Allah ba zai anshi abin da bai da asali daga manzon Allah ba addini dan oda addini ba buga bane ba irin abin nan bane da za a zo a bibbige shi a mai wani sabon abin nan addini tsararre ne addini brand ne an riga an zo da shi daga Allah kuma yadda yazo haka ake so me kai shi sannan ka zauna lafiya ba buƙatar kai tsari dan Mas'ud yace ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum ku bine ka ku kirkire an riga an gama muku komai to abin da kake so addini an gama kawo maka yadda zaka yi ba san kirkire ba san ƙari in kai ƙari Allah ba zai baka ladan abin da ka ƙara ba kuma zai bata na bayan muqaddara an ce ai goma sai ka je kai abu guda goma sha biyu biyin zai bata goma ji gaba ɗaya ka rasa ladan karka dauka za a cire biyin a watsa sai a baka ladan goma Allah zai lalace duka tunda kai ƙari ya wuce na annabi kenan to Allah ba zai baka ladan abin da kai ya zama ba irin na manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam ɗan uwa son annabi shine yin abin da yace ayi da barin abin da yace wannan shine son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga je kana yin wani abu da ban kace kana son annabi ana huka ne akwai rashin amfani da hankali a nan wurin so ake kai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai ka zauna lafiya Allah ka shirye da mu so da ka duk wanda ya faɗi wannan ba wanda zai zo da lada irin nashi sai wanda ya irin aikin sa ko kuma ya ƙara wa qil wasu malamai suka ce abinda ake nufi da subhanallahi na tumsuna wa hina tusbihun almuradu bihi at-tanzih ana nufin tsarkake Allah ai nazihu Allah an sifatin naqs ya ku musulmi ku tsarkake Allah daga duk wata siffa ta tawaya duk wata siffa ta tawaya ku kore ta daga Allah kar ku jingina ta zuwa ga Allah Allah ya fi karfin ayi mishi haka wasifuhu bi sifatil kamal ku siffanta shi da siffa ta cika wa hadha aula wannan shi yafi cancanta la'annahu yatadammanu sala in muka dauki wannan ma'anan ta kunso sallan la'anna tanzihal ma'mur bihi domin tsarkakewa da aka umarci musulmi da shi ya tanawalu tanzihi bil qalb ya shafi tsarkakewa a zuci alladhi huwa al i'tiqadul jazim wanda shine kudiri tabbatacce wa ya tanawalu tanzihi bil lisan kuma ya shafi tsarkakewa da harshe wa huwa dhikrul hasan shine ambato kyakkyawa da ake ambaton Allah da shi wa ya tanawalu tanzihi bil arkan kuma ya shafi tsarkakewa da gabobi wa huwa al amalus salih shine aiki na me na kirki saraka kalmar subhana ya shafi abu uku duka akwai inda zuciya za ta yi aiki akwai inda gabobi za su yi wa aiki akwai inda furuci zai yi aiki malaice wa thani thamaratul awwal kuma nabin ai sakamako ne na farko wa thalithu shi kuma na uku thamaratul thani sakamako ne na biyu fallisan shi harshe tarjumanul jinan shi ke fassara abin da ke cikin mene zuciya harshe ke fassara abin da yanzu ko zuciyarka ta kulla abu ba mai gani sai in harshen ka yayi me yayi furuci da shi saboda ka harshe shi ke interpretation shi ke fassara manufar zuciya wal arkan su kuma gabobi tarjumanul lisan su ke fassara abin da baki ko harshe yayi me ya faɗi in ka ce kai musulmi ne kai kalmar shahada ba za mu iya yadda ba sai mun ga gabobinka suna me suna ayyukan musulunci irin su me sallah irin su me ne azumi
in gabobinka ba sai aikin musulunci ba ko ka ce mana kai musulmi ne zuciyar mu ba za ta gamsu da haka ba malaike cewa lakinna sala sai dai ita sallah afdalu a'malil arkan ita ce mafificiya a cikin ayyukan gabobi fa hiya mushtamilatun ala dhikri domin sallah tana kunshe da ambato bil lisani da harshe wat tasdiqu bil jinan kuma tana kunshe da gaskatawa da zuci fa huwa naw'un min anwa'it tanzih kenan sallah ma nau'i ce daga cikin nau'ukan tsarkake Allah wal amrul mutlaq umarni da aka bayar sakakke na cewa subhanallah hayna tumsuna wa hayna tasbihun wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hayna me tudhhirun la yahtassu bi naw'in duna naw' nam ba zai kebanci da wani nau'i ya bar wani ba wato ba zai tsaya akan sallah ya bar tasbihin baki ba an gane ko zai shafi duka gaba daya fayajibu hamluhu to wajibi ne mu dauki ayar gaba daya ma'anarta ala kulli ma huwa tanzihun a dukkan abin da yake nufin tsarkakewa wallazi min jumlatihi wanda daga cikin tsarkake Allah as-sala akwai mene domin duk kullun a sallah sai an ce subhana rabbiyal azim kuma sai an ce subhana rabbiyal a'la yukhrijul hayya min al-mayyit يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون مجدي تعالى يخرج الحي من الميت شيك في تدرائي دقاء ما تتشي كمريا كالإنسان من النطفة ينا في تدرائي آدم دقاء مني wato dead substance ne wani abu ne wanda yake ba mai rai bane in aka bar shi haka a matsayin gashi nan a liquid substance ba zai iya samar da komai ba amma ruwa gashi nan ba zai iya samar da komai ba shi kadai suraka dan adam an samar da shi ne daga matacce sai ya zo ya zama mene rayayye wa ta'ir min albayda haka kuma Allah ya samar da tsuntsu daga kwai mataccen abu ne sai in an me manjuma sai an yi aiki akan sa an gaggashe shi sai ya fito da abin da yake wane mai rai suraka Allah ya fito da tsuntsu daga kwai da rayayye daga wa kenan matace ya fitar da mutum daga digon mani rayayye daga wa matace haka kuma yake fitar da kafiri daga wa daga musulmi kuma na fitar da musulmi daga wa na'am yanzu misali Khalid ibn al-Walid musulmi ne sahabi amma ne ya zama mayit shi kuma wa shi dan ikrama shi kuma hayi ne tunda shi waye musulmi ne akwai jina ai saraka musulmi shine alhayi kafiri kuma shine wane almayit so Allah yana fitar da rayaye daga wane matacce wa yukhrijul mayit kuma yana fitar da matacce an nutfa mani ko min alhayi daga rayaye dan adam mutum rayayye shike fitar da mani kaga shi hayyu ne amma abin da ya fito da shi kuma menene mayit ne wal bayda haka kuma kwai kaza take kwai ita kuma me ce hay kwan kuma mayit duk Allah na yin wannan wa yuhyil arda Allah yana raye mene kasa bin nabat ta hanyar fitar da tsirai plant ba'da mautiha bayan mene mutuwarta bayan tana cikin bushewa ayyub suha shine tana bushe da rani sai Allah ya saukar da ruwan sama sai ta sha ruwan sai ta kumbura sai ta koshi daga nan sai ta fara fitar da tsirai shine wataral arda hamidatan fa idza anzalna wa nuri yake cewa wa min ayati annaka taral arda khashi'atan yana daga cikin ayoyin sa sai ga kasa mene eh a bushe ma'ana ba ta da wani motsi amma ruwa na sauka fa sai ta rayu sai ta koma tana fitar da tsirai wa kadhalika al-ikhraj irin wannan fitarwar da aka yi matsuro daga ƙasa busassa bayan an saukar da ruwan sama tukhrajun haka kuma zan fitar da ku daga ƙasa bayan da kun mutu an binne ku min al-quburi a cikin kaburbura Allah ya ce zan fitar da ku daga kaburbura kenan ayan tana tabbatar mana da dole mu gaskata cewa an mutu za a wa Allah da ya fitar da tsirai daga wa busasshiyar ƙasa bayan ya saukar mata dawa ruwan sama ta guntsa ta sha ta kumbura aka fitar da tsiro to Allah da ya wannan zai iya fitar da mu daga kaburbura bayan mimme bayan mun mutu Allah ka ba mu ikon tashi ka ba mu sa'an tashi amin mala yace wa wajhu munasabati
فسكر مناسبر إخراج الحي من الميت بيتر درايه دغوا متتچه وإخراج الميت من الحي ده بيتر دواني متتچه دغ رايه فسكر دكا ونن ماليتي للتسبيح والتحميد ونن دكا أنيي شي ني دومين أتسركك الله كما أغودي والله صباحا ومساء صافيا دواني مريتي mana in ka san Allah ta'ala da sunanka matacce ya kawo ka duniya ka zama wa kuma zai kare maka wata mutuwa kuma ya maka wata rayuwa in ka yadda da wannan to ka dinga tsarkake shi kana gode masa shi yasa yake cewa cikin suratul ghafir yace amattana thnataini wa ahyaytana rabbana amattana thnataini ya Allah kai mana mutuwa biyu wa ahyaytana thnatayn ka mana rayuwa biyu fa atarafna bi dhunubina me mutuwa biyu mutuwa kafin alice ka kaftu yaron da ba a haifa ba sunan shi mayit in yazo ya rayu kuma ya mutu yanzu ya kara zama wa mayit kuna ji na ai mautul ula al maut qabla me qabla me qabla al khalq wannan mutuwan kafin a halice shi yazo duniya kafin mama shi ta yi me sunan shi matace sannan bayan yazo ya rayu kuma za a me za a me za a kashe shi yanzu yayi mutuwa ta farko ya kara mutuwa ta biyu sannan da aka me wannan mutuwa ta farko aka halice shi da yazo duniya sai ya rayuwa ta farko ko to idan kuma aka kashe shi za a zo ai rayuwa ta biyu ita ce ta ina ta lahira ita ce amattana thnatayn wa ahyaytana thnatayn mutuwa biyu rayuwa biyu sai ta faru da kowa yanzu mu da muke magana da ku yanzu da mu da ku mun yi mutuwar farko kuma muna rayuwa ta farko nan gaba za mu yi mutuwa ta nawa ta biyu kuma akwai rayuwa ta biyu ƴan uwanmu da suka rasu kuma sun yi mutuwar farko sun yi mutuwa ta biyu sun yi rayuwa guda daya me ya rage musu rayuwa ta nan gaba ta ƙarshe kun fahimci maganan ai wanda ba haifa ba kuwa anan gaba yana buƙatar me a gaban shi akwai wa mutuwa ta farko da rayuwa ta farko da mutuwa ta biyu da rayuwa ta biyu sai ya wuce wayannan marahil din al-arba'a matakai steps guda hudu sai ya bi su dole a rayuwar shi saboda annal insan shi mutum inda sabah a yayin safiya ya khuruju yakan fito min shibhil maut daga wani abu mai kama da mutuwa wa huwa an-nawm shine me kun yadda da safe muna tashi daga dakunan mu daga wani abu mai kama da mutuwa shine bacci ila shibhil haya zuwa wani abu mai kama da wane rayuwa wa huwa al-yaqdha shine farkawa shine me ne al-istiqaz wa fil masa da yammaci kuma bil aks shi kuma sai ai kishiyan wancan menene kishiyan wancan mutuwa in yamma ta yi dare yayi me muke yi yana kama da me idan asuba ta yi me muke yi yana kama da me rayuwa sadaka muna rayuwa kullun kuma muna mutuwa kullun kullun sai mun rayu kuma kullun sai mun mutu sai ake cewa Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha Allah yana karbe rayuwa ta mutane lokacin mutuwa wallati lam tamut fi manam wanda mutuwa bai zo mata bai sai a amshe ranta a yayin bacci kinan kai bacci me kai ka mutu tunda ba ka sanin abin da ke faruwa fayumsiku allati qada alaiha al-maut wanda Allah ya kaddara masa zai mutu in yayi baccin sai a rike ran kashe sai dai a balla kofa a fito da shi a masa wanka a cire mai kai a kai shi makabarta ويرسل الاخرى wanda ya bacci kuma mutuwar shi bata zo ba in lokacin farkawa yayi sai Allah ya dawo masa da ransa ila ajalin musamma shi yasa yana daga cikin addu'o'in da annabi ya koya mana in zamu kwanta mu yi shine bayan bismika allahumma amutu me banda allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت
kuma yace mu dinga cewa Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiyah bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'u فإن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها كونغنيكو ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك إن قوا ما سو جيرما wannan addu'ai suna dauke da ma'ana mai kyau idan kai Allah ya amsa maka wahalar duniya da lahira ta kare ma wallahi in kana addu'ai inna Allah ya amsa ma wahalar duniya da lahira ta kare ma ku daina yin gaggawan bacci ba ku jera wayannan me ku daina yadda yanzu wancan addu'anta Allahumma aslamtu nafsi ilaik annabi yace duk wanda yayi ta ya mutu a daren mata alal fitra ya mutu akan tafarkin annabawa aljanna zai je in ka je kwanciya ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaik ya Allah na miƙa rayuwata gare ka wa wajjahtu wajhi ilaik na fuskantar da fuskata gare ka wa fawwadtu amri ilaik na fawwala al'amari na zuwa gare ka wa alja'tu dhahri ilaik na kifa ko na shimfida baya na zuwa gare ka raghbatan wa rahbatan ilaik don kwadayin rahamarka da tsoron azabarka la malja'a wa la manja ba mafaka ba matsira ba wurin tsira in ba wurinka ba amantu bi kitabika alladhi anzalta nayi imani da littafinka da ka saukar ga manzanka wa bi nabiyika alladhi arsal da kuma manzan naka da ka aiko annabi yace duk wanda ya faɗi wannan a ƙarshen baccinsa ya mutu a daren mata alal fitra ku kwantar da hankalin ku dan aljannin so jama'a mu daina wasa da zikiri kun salla ya juzu ta'khirul bayani an waqtil haja tunda buƙata ta zo dole mu faɗi saboda ayin fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tun magana ne akan tasbihi da sauransu dole mu tunatar da iyayenmu maganan zikiri don a rike ana ce a dinga yi Allah ya samu dace fa amara bihima Allah sai ya umarni da a tsare su duka da subhanallahi da alhamdulillahi fi adainil waqtain a wayannan lokuta guda biyu li'annahumal wasilatan domin su biyun tsani ne lin najati min al'adab da suke tseratar da bawa daga mene فحصل الارتباط في الزمان سي اكا سامو ميني الارتباط اكا سامو علاقة في الزمان نلوكتي بين الصباح والمساء سكان سابيا دوا مريتي وفي المكان كما اكا سامو علاقة بين السماء والأرض سكان سما دوا قصا نعم كان رايواني أقصى أنا سوك أمبتي الله دمي إذن كامو توران كان مؤمني زي تفئنا سمن so ana so a hada alaka kasa dawa sama kar ka mutu a hana ranka tafiya sama ka dinga yawan ambaton Allah safiya da maraice kuna ganewa domin in ka mutu ranka daga kasa ya tafi na sama wa fil hayati wal mamat a hada alaka tsakanin rayuwa da mutuwa wa fil makhluqat da kuma halittu wa bainal abdi wa rabbih a hada alaka tsakanin bawa da wane Allah ta'ala muna roƙonka alaka tsakaninmu da kai Allah ka kyautata alaka tsakaninmu da kai na'am wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ولما ذكر تعالى أي عند الله تعالى يأنبتو منا ارتباط المخلوقات بصفاته مجملا علاقة رحلتو بصفو فين سأدون قولي ذكر بعض التفصيل سيأنبتو ساشا بيانين في الله
ليربط ذلك بالمعقول بالعقول دومين راتي وانا علاقا دهان كل ما سوحنكلي wato akwai sanda Allah yakan yi magana kade da masu hankali domin su kade ne in aka fada suke iya me ganewa kun gane ko eh suke iya ganewa wa min ayatihi daga cikin ayoyin Allah ta'ala madaukaki addalla ala qudratihi wanda ko wannan suna nuni cewa Allah yana da iko an khalaqakum min turab aya ce daga cikin ayoyin sa halittar da yayin muku ta asali daga ƙasa أي أصل آدم أنا نفهم أصلي هو النبي آدم كو أي أصلي النبي آدم آية تتألى دي حالي النبي آدم دي قواني قصة أنا حالي تتسى ثم إذا أنتم بشرون سيغاشي أجيكين النبي آدم من دم ولحم دي جنين جيكينسا دي سوكر و جنينسا سيغا كونن كونزم بشر كونزم متاني human being mankind ga kunan a gari kun cika duniya tantashiruna fil ard kun yado aina a bayin kasa daga adamu kade da hawwa uga munan mun fi multi millions ko kace multi billions ko kace multi trillions duniya bana tunanin akwai wanda ya san adadin ta yau million takos billion takos adadin yau kenan to adadin ta tun daga farko zuwa yau ba billion takwas adadin duniya a yau da million 200 Nigeria da 50 da million kaza na Niger da na Togo da na Ghana da na kaza kaza a hada sun ce wai billion takwas wannan shine approximation abinda ake ce ma me kenan kintata an kintata ba an tabbatar da mene accurate wannan ba accurate me figures bane eh ba accurate figures bane sai ya zama mene kintata eh don wasu ma wallahi suna rayuwa kan dutse ba a zuwa wurin sa kirga su ko ba ga bane duniyar da wasu ke rayuwa wani dan adam din bai zuwa wallahi dai zaman musu nama ne suna ganin ka ce ah wannan wani irin halitta ne ba irin namu ba eh shin yake sun samu nama to yanzu a taje irga wayan nan ku yi shiru mutane na can kan dutse suna rayuwa a shahiqil jabal ai ba za su kirgu ba saboda approximation ne wannan lissafi ne na kintata kawai ومن آياته نا daga cikin ayoyin Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwaja ku maza Allah ya halitta muku mataye abokan zaman ku min anfusikum daga kawunan ku me ake nufi anan qurana ana nufin abokan gwamin rayuwa partners in life abokan gwami na me na rayuwa wanda za su gwamu da kai wajen rayuwarka domin kana buƙatar wasu ababe kuma ba za ka samu ba sai dalilin su su ma suna buƙatar wani abu ba za su samu ba sai dalilin kai to sai a hada rayuwar sai ce to shikenan idan fa kullun yukammilu hayatal akhar kowanne yana completion rayuwar ɗayan ne fa zawj yukammilu hayatal zawja wa zawja aidan tukammilu hayatal zawj idan fa kullun yukammilu hayatal akhar kowanne yana kokarin mene cika rayuwar ɗayan ne macen da ba ta da miji fa hiya naqisatun naqisatun naqisa namijin da bai da wa mata fa huwa naqisun naqisun naqis tawayyaye ne idan final kamil alladhi lahu zawja fa huwa alkamil wallati laha zawj hiya alkamila me miji ita ce cikakka me mata shine masha Allah masha Allah shi yasa wannan gaba muna ki daga gwagware su aure mafhum eh domin rayuwar su ta yi me akwai tawaya cikin abin ga yanzu in kana da aure za a sama makunin tsamiya a Ramadan za a soya maka chips za a yi maka zobo za a soya maka kifi da nama za a yi maka abinci za a tashi tashin asuba a yi maka shayi a dafa maka za ko ba ka bane na'am ko tafiya kai sai an hada maka komai ka je ka dawo ka da wani matsala kuma ko ta biya zai aka ce wannan na da mata wannan bai da mata sai kaga an fi girmamawa me mata na ba shi daki a cikin gida mara mata ba sai ce to kai ba kana mata to ko ba waje ka hadu da wasu gogware ga san sai ku zauna a ci ko ba gane bane haka rayuwar take shi yasa da Allah ina kira ga iyaye mata wanda aka riga aka shishirya aurar da yara da Allah ya maza aurar da su don a samu musu rayuwa mai kyau da Allah zama a haka ba rayuwa mai kyau bane azaba ake sa ma zuciyarsu
lokacin da yarinya mace ta isa aure in ba ya mace ba azaba take sha ina ga muku wannan magana ta gaskiya ba sai ta zo ta ce mama wallahi ina shan azaba dan Allah ku dinga tausaya musu wallahi suna rayuwa cikin azaba suna rayuwa cikin tashin hankali suna rayuwa cikin dimaucewa ibn al-qayyim yana cewa gauranta na yawan samantuwa mene gauranta na yawan samantuwa gauranta mantuwa mafi yawan masu mantuwa a sallah gogware ne magwaji na sahawi gogware ne ta aje abu ta manta yanda ta aje gauranta ne gauranta ta abinci ta manta da magi gauranta ne ina ga mu gaskiya masu aure suna da karancin mantuwa saka akwai hikimomi there are a lot of wisdoms behind marriage akwai hikimomi da yawa wanda dalilin da yasa shari'a ta ce ayi mene ai aure kuma rayuwa tana samun sauki ba sosai fiye da ta gauranta ai na taba kwatanta misali da na tada wasu ƴan mata nace su bani naira 200 aka rasa ko ba haka ba su ban 100 da aka rasa ina tada wasu sababbin aure ba su dade ba nace su ban 1000 sai ga wata ta ciro 1000 Allahu akbar da 1000 ta yi matsayin a bata 1000 ta ce fa ne duk wanda ka gani a wurin uwaye su mace ta je siyan nama bagwaji na yi mai aure ce in ko ba mai aure bace to an aike ta ne ta siyo mu masu aure dan ita ma a san mata ka gani Allah nake ga muku kuskure ne Allah ya samu dace Allah ya ce maza na sama muku mata daga jikunanku daga kawunanku abokan gwamin rayuwa fil akhlaq ku yi daidai da su a ɗabi'u wal khalq da kuma abin da ya shafi halitta jinsunku ne da ku da su mutane ne ba aljanu ba ɗabi'unku da su iri ɗaya ne ɗabi'u na mutane wa fil nasab haka kuma dangantaka ku iri ɗaya ne za a ce mata ƴar wane ƴar wance kai ma za a ce ɗan wane ɗan wance wasina'ati wasuluk haka a wajen abin da ya shafi abubuwan da ake gudanarwa wasina'at haka samu kun yi tare you have things in common kuna da ababe iri daya wanda kuke yi turidul qahwa wa hiya turidul qahwa turidu shay hiya aidan turidu shay tashtahi al-laham wa hiya aidan tashtahi al-laham haka samu kuna da things in common abubuwan da kuke tare ya a cikin su wasuluk da kuma abin da ake cema physical structure wato yanayi na zahiri abubuwan ku iri daya ba an ce ne namiji mutun ya aure akuya ba kaga anan za su hada ababan da ba daidai ba akuya ba za ta ci abinci a kwano ba in ka zuba ma akuya abinci a tangaran ba za ta ci ba dan ta san ba nata bane sai ta kifar ita nata jinsin kinan sai ta kifar za ta ci a kasa kai ko yanzu aka zuba maka tuwo a kasa kai kuma me ba za ka ci ba dan kai a kwano kake ci so sai aka hada maka abokin zama iri daya komai naku iri daya ba za ka zo ba kai kana son ka sha zobo shi kuma yace ruwan kwata zai sha sai ka ce to kai ba mutum bane komai naku iri daya ba ku da wata matsala wai me yasa aka samar da mata domin maza litaskunu ilaiha domin maza su natsu da rayuwa da mata kina anan Allah ya kira mace matsayin mene sakina mace natsuwa ne qawlan wahidan Allah yace litaskunu me ilaiha domin shi namijin ya natsu da matar ana natsuwa da kallon halittar da Allah ya mata wanda Allah ya sa mu zuciyar dan adam namiji son wannan halittar ana natsuwa da ita ta hanyar rayuwa da ita bi tariqa mubashir direct life rayuwa ta kai tsaye na yana da buƙatar wani ba tare da ita in ya samu sai kaga ya samu natsuwa sai ga yana kumburi yana bura hanci yana tafiyar fadi yana tafiyar fankama yana jin shi ma dai mai yanci ne idan ya nemi bukatarsa bai samu ba sai ya zama kaman wani me ake cewa wani maraya abin me abin a tausaya mai abin a dinga dafa kanshi ana lallashin shi ana ya hakuri ya hakuri ya hakuri saboda haka Allah ta'ala ya kaddara rayuwar a haka shi mai karfi ne shi mai karfi ne amma kuma duk karfinsa ba zai rayu ba sai da wata mai rauni ba zai taɓa rayuwa ba sai da wata mai rauni ita kuma mai rauni ce ita kuma haka nata da rauni akwai matsala tana buƙatarwa mai ƙarfi domin ya cika mata rayuwarta haka Allah ya tsara tsari shi
in aka hada shi da mai karfi irin shi to za a yi ta fada ne kullun a ce namiji ya aure namiji me zai faru sai dambe da fasa hanci da cire hakuri wallahi baka isa ba dan ka zaka zanka to mace ta aure mace nan ma kaga matsala ta faru eh du'fun ala du'f rauni akan mene weakness upon weakness to ya za a yi akwai matsala to sai aka hada abin da ake ce ma karfi da rauni rauni da karfi shi mai karfin yana bukatar mai raunin nan ita kuma mai raunin tana bukatar mai karfin da ta yi kuka wayo tana kuka akan wani abu shi ke zuwa da karfin sai ya share mata mai hawaye da ya same ta ta yi tagumi me ya faru ne wance laitallahi wani a tamfa na gani kawai ya bani sha'awa da zan samu wani sashi a sallan ne ka gama burge ni ce shi ne kadai matsalan eh nawa ake sayarwa 250 ne kawai oh wato ba a tamfan 250 na ce babu babu ku tambaye su hajiya masauda da su baba asiya da su baba magajiya da su maman fadila da sauran dattijai ku tambaye su za su gaya muku 80s me na ce da 90s akwai wata a tamfa super print haka ne super print wannan a tamfar har naira 150 an saida ta har 100 an saida ta har 120 an saida ta super print da Allah gaskiya ne na'am ba yi ta ba a saurara me kike ce ne shekara 40 naira 35 ake saida ta ni ina muku magana akan 90s ana saida ta 150 eh ta fada 150 to yanzu wacce a tamfa ce ta daidai da super print ina rubun wacce ce mai irin daidai darajar ta cikin a tamfa yanzu babu akwai mana wacce ce kasa ita ce kasa to ai ta super print ba roba bace ba roba bace ku tambayi mata wanda suka san lokacin da ake da masaku guda uku a Kaduna UNTL United Nigerian Textile Limited da KTL Kaduna Textile Limited da ATL Arewa Textile Limited a Kaduna guda uku a lokacin muna da matasa a Kaduna sun fi karfin 30,000 masu aiki a masaka a rigasar nan an yi wani mutum wanda alhamdulillah ya yi arziki kuma abin ya kwanta shi ne wani mutum da ake cewa mai dubin tsumma an san shi ko ga layin shi can dalilin shi ake cewa layin mai dubin tsumma kana shiga za ga wasu gidaje da aka gina su da dutse da dutse a lokacin masauku suna fitar da atambobi in aka fitar da damage shi kuma sai a sayi mushi da damage sai ya kwaso damage a manyan motoci irin motocin itace sai ya kawo ina kofa gidan shi anan zaka samu tun daga Kano tun daga Zaria tun daga Niger State tun daga Suleja ake zuwa kofar gidansa nan a rigasa ana me ana siyan damejin masaka da wani wuri a Bushara inda ake ce ma Bushara kowa ya san Bushara hanya zuwa makarantar Cancangi wani fili wanda ina jin yanzu filin yana nan ko wani fili yana nan a Bushara wanda anan ake cin kasuwan masaka za ga ana cin kasuwan tun daga azahar an riga an tashi a masaka mata su kawo maza su kawo ai ta siyan damage da irin wanda zaka samu dashe an gane dashe ai a tamfa dashe kaga mata suna ta siya da Kampala an gane Kampala irin na masaka an yi wata mama ta babarbariya a nan layin Zaurawa tana kallon gidan su Malam Aminu Commander kila ma shi bai santa ba ana ce mata Aminan Kaga sunanta Aminan Kaga babarbariya ne ma yacce ce Aminan Kaga yacce ita Hauwan Kaga babarbariya ce ta yi wannan sana'an da yawa wanda suke makera za su santa ko tana da rai ban sani ba ita ta rusu ko amma yacce Aminan na nan na'am to wannan lokacin jama'a a tamfa in za ka hada kayan akwati dan kudi kadan zai hada maka kayan akwati dan kudi kadan kun ga 20,000 ko 30,000 za ta sai akwatin ta hada komai a ciki
yanzu nawa ne zai hada akwati 200 200 dare 200 shi yasa muka ce ai sauri ai aure dan wallahi wanda ya jinkiri zai sha tsada matan ma sun yi tsada yanzu ai aure 10 a masallaci sadakin 100 bai wuce gaji kwaya biyu ba sai da ke janci bisa sadaki 150 200 180 250 wai an ce Allah wai wata an ce 250 wai ta ce Allahu akbar wato kun ƙara tsada kenan ba laifi bane ku ƙara tsada amma dai ku ƙara daraja kuma ku gane me ake ce ma aure shi abu idan ya bada amfanin da ake so ba a kallon tsadan shi kun yarda da magana na in bukata ta yi me kenan ba a kallon tsadan abu kwaliya ta me ta biya kuɗin sabulu in miliyan ɗaya aka biya a kanki baki tsada ba idan kin je gidan aure kin ba da abin da ake so in ko baki bayar ba ai ko naira 10 aka bayar ai kin yi tsada Allah ya samu dace Allah ta'ala yake cewa ai al azwaj su matayen Allah ya samar da su ne don maza su natsu da su wata alifuha ai sabo na rayuwa da su a samu affectionate rai ya zama ko da shi akwai bege duk inda yake akwai hoton mata sha'awa a zuciyar shi akwai hoton mata shi a zuciyar shi duk inda yake yana tunata yana tuna wace ce ita yana tuna natsuwarta yana tuna natsuwar da take sama mai yana tuna kwanciyar hankali yana tuna kamannin da Allah ya zuba mata yana tuna dirinta yana tuna irin abin da ke burge shi a cikin kwaliyanta a cikin maganganunta a cikin tsarinta a cikin kaza a cikin kaza yana daga cikin ma'anar litaskunu me ilaiha Allah ta'ala ya ce ku kayan natsuwa ne ashe duk matar da take daga ma mijinta hankali to ta tashi daga ayan nan ba ta cikin ayan nan sai mu jefa ta a layin akuyoyi da dabbobi ta tashi a layin mutane domin asalinki an ce ne a natsu da ke wannan natsuwan da fadi ba a natsu da maganganinki da kallonki da kamanninki da adonki da tsaftarki da jere da tarba da tareraya komai komai sakina tana ciki in zaki nemi abu ki neme shi cikin kwanciyar me hankali ba cikin sai an yi wani yaki ba tukunna shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana duk matar da mai gida zai zo da sha'awar sai ya gayyace ta ta nuna a'a ita sai in ranta me na so tana cikin tsinuwan Allah har sai ta waye gari kila ki ce to ai ni ma ina da wata bukata ne na nema bai ban ba shi yasa ni ma na hana shi ba uzuri bane ba uzuri bane bukatun suna da bambanci ke bukatar ki da ya nema bukatar da ya nema a wurin ki ba wanda zaki kasa bane tunda ba baki da lafiya bane ba kina cikin haila bane ba kina cikin nifasi bane shi ko wanda kike nema kila bukata ce wadda sai Allah ya kawo ya bayar kila ta kuɗi ce kasuwa ake zuwa ana iya zuwa a dawo ba a me ba kaga akwai bambanci tsakanin bukatar ki da bukatar shi bukatar ki ke mallaka ne a jikinki bukatar shi mallaka ne a hannun Allah sai ya kawo ya bashi ke ko an riga an baki so don me zaki hana masa bukatar shi da ke wurinki zai zo ne ki ce masa Allah bai bani ba ka bari sai ya bani ai ya riga ya baki shi ko magana ne sai an fita an nemo kuma ba babu alƙawari da shi da Allah cewa in ya fita zai mai sai in Allah ya kawo ya bayar shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai kallo wannan ba yace daga zai zo yace yana da bukata ki ce a'a kin shiga tsinuwa domin ke naki ba sai an nemo ba nashi da kike nema a wurinsa kuwa sai an nemo kuma ana iya zuwa nemowan ba a samu ba albashi ne yana iya zuwa ba a biya ba aiki ne yana iya gamawa ba a biya shi ba kaya ne yana iya kasawa ba a saya ba kabu-kabu ne yana iya sayawa a gari ba wanda ya hau motan ko ya hau mashin din kefa yana nan tare da ke Allah ka shirya da mu saboda haka 'yan uwa lallai mata kayan natsuwa ne
shesa wanda ya rasa iyali ya rasa kaso mai yawa na nasuwa wanda ke da iyali yana da kaso mai yawa na nasuwa ba ku gani ba ku gani idan matashi kafin yayi aure za ka ganshi asusuce alikirkice saman shi ya koma kasan shi ya koma saman shi da an ce maka yayi aure sai ga gaba daya ya samu kamala ya me ya samu mene kamala kenan ya kamata a muku jinjina domin kuna sa da namiji ya zama kamil me kamil cikakke kuma yan sunan shi ko auren mutane ma ya canza da an ce ina magidanta sai ga shi ma ya shiga ciki da an ce ina magidanta sai ya shiga ciki ce ni ma magidanci ne saboda ya aje wata yar magiya zuwa a gida a cikin aure akwai arziki akwai wadata kudin da kake rasa an kai aure sai ga kana samu kabi malami ne ya auren farko naira 10 tana gagarin shi wani lokaci sai ya zo ya ma mallan sani karamin murya kai ko 200 ma mai gani daukewa yake a to ya ce ba haka bane ce mama ke masu kawo miki suna da yawa taimaka min da wannan kuna ji na yi amma na tabbatar maka yanzu masha Allah akwai a banki akwai a aljihu har da mota ga mota ga mashin Allah lallai ga shi da anguwa biyu gida biyu maganin gobara Allah baya nan baya nan ka gani arziki ya zo ko bai zo ba aure ne sirrin aure ne sirrin aure ne kai yawan aurenka fa wallahi yawan arzikin ka shi zama lamini kaka tsaya kaka tsaya sai ka ciki eh kaka tsaya ina ga ma gaskiya duk wanda ya zauna da ni ina ga mai gaskiya kai bar ku ji duk mai mata hudu baya hawan jini baya hawan jini mai mata daya to ya shirya hawan jini mai mata biyu zuwa uku hudu baya hawan jini ku je ku gano mun wanda yake da mata hudu ko uku yana da hawan jini babu so da damuwa ba ta taruwa maka mau gane ba ai mafi yawan dalilan hawan jini damuwa ne to damuwa ba ta taruwa maka ba ta taruwa maka sam wani sirri ne anan ba ki taba hawan jini ba ai na hawan jini ai na ina ba hawan jini so da babu wata damuwa da zaka zauna a cikin ta ka dimance ta muqaddara ta bata maka ne na kwana nawa ne zaka fita in ka fita sai ka batta da gauranta na kwana nawa har sai ta koma tana da na sanin halin da ta jefa ka a ciki yanzu kuma ta koma shiri take ka dawo da an ce jibi zaka dawo za ka ganta tana wanke kai tana kira ai mata kitso tana kira ai lalle ta juya gadan ta canza shi da yana kallon kudu ya koma ya kalluwa arewa ta cire labulan ta yi wane ne an yi mopping an juya waye an siyo ma sababbin kuloli an siyo ma sababbin kofuna take kai dai Dittar ba ake ma. Kun fita ne fa cikin fada amma an ka tashi zuwa za ka ganta kaman gonan auduga saboda dariya. Haka yake. Ai mai wata uku zuwa hudu baya hawan jini. Ko ɗaya baya hawan jini. In ku ga ganshi da hawan jini to ba na damuwan gida bane. Sai dai in na kasuwa ne wanda kuma ya kasa jure marai. Ya kasa haƙuri ya kasa godiya ga Allah to sai a samu matsala amma in dai wai dalilin damuwa ta gidan aure wai kai hawan jini ba kai so da kai faɗa sai ka ja jiki abinka sai ka ja jiki ka batta za ta gane kuskuranta bari ka matsa kana wucewa da kwana ɗaya za ta koma ita kaɗai kuma kana tafiyan ba ta iya bacci mata an aka bar su a ɗakin zama suke akan gado tsakiyar gado su yi ta hirar dare su kaɗai si shuru si tagumi nan si tagumi nan Allah Allah suke ka dawo shi yasa ba wanda ya more muku sai wanda ya aure ku da yawa bara ku taba samu hawan jini ba amma idan ita kadai ne wallahi sai ta samu ka hawan jini wallahi ka fita da damuwar ta ka dawo ka iske damuwan ta ƙara loda maka ka dawo to bismillah a ƙara farawa
sai ga yana zama a waje kai 12 bai dawo gida ba Allah ya sa mu dace ayan mu ba za ta kare ba mun tsaya litaskunu me ilaiha goma za mu tashi waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada kuskure mu Allah ya yafe mana Allah ya amshi ibadunmu Allah ya yafe mana kurakuranmu نعم قرآن مغيس سنداو ناقو تتاي أدو عطا شابا والنا جاو قرآن تتاي أدو عطا شابا تو إن شاء الله زامي داوانا نجيفو وايزي أمسا تنبايا تا تو تتاش سيكي مزوكو وانا نجا شابا تا أبا تا نعم كن شيري أمسا تنبايا دومين كي ربوتو دا القرآن مي جنوكو ما شاء الله تنبايا دا مي كشيني جناني نمتي جناني نمتي جيني دا كم فتوى دا جيكيم متي جيني دا كم فتوى أجيكيم متي غدانا وني غداوكو نفرقو to jinan haila jinan nifasi jinan ciwo barakallahu fik ta ci jaraba mun da wannan gefan نعم كين شريا النبي صلى الله عليه وسلم يا زونا دوني يا روسنا تين أبينشي سيتي يا ميارن يا غلام سمي الله ياتي وكل بيمينك وكل مما يليك كين سان حديثن نانكو بكسان شبا بكسان شبا تو اكوي مسالا اچانزا مالا ياتي اچانزا ماتا wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirayi wani sahabi sai ya ce masa sahabin karanta min qur'ani inji sai sahabin ya ce in karanta maka qur'ani bayan kai aka saukar mawa sai annabi yace ina so in ji qur'ani daga bakin wanina ya karanta masa har aka kai inda aka kai annabi yayi kuka yace masa tsayanan ya sunan wannan sahabin da ya karanta ma annabi qur'ani ai ba aya bace ai ayan ba sunan shi a duk qur'ani sunan sahabi ɗaya ne الله يسعدك الخير واتا تتاسو متى عبد الله انسى سبيكر الله يسعدك الخير باير ديك زونا كوم كوم وانا صاحبين شين عبد الله بن مسعود za mu dauko daga can baya
zamu dauko daga can muna da saura alqurani guda biyu a gaban mu to ki matso da sauri akwai wani sahabi wanda yake da wata baiwa wata ranta bata masa rai bisa wani dalili na rauni na dan adam ya mamare ta sai kuma tausayin ta ya kama shi yazo ya ga mu annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce kaman mare ta haka duk hidimar da take da sauransu sai ce rasulullah zan yanta ta sai ce to ka kawo ta in mata tambayoyi in ta ci jarabawa sai a yanta ta annabi da ya tashi sai ya ce mata da tazo أين الله؟ سيتي الله في السماء. سيتي من أنا؟ سيتي أنت رسول الله. أعتقها فإنها مؤمنة؟ النبي يتي جاك أنت تدوم لليتا؟ يا سنن وانا صحابين. دوما أحاديثين أكو سنن صحابين يا سننش. دوما مروا يتين حديثين شيني صحابين. ما شيني ميباي وانتو يا سننش. ناقار بودا. To a karba an gode Allah sakar alkhairi da kokari da himma wanda ya ruwaito wannan hadisin sunan shi wane Muawiya ibn me Muawiya eh mene Muawiya ibn wa As-Sulami Muawiya ibn al-Hakam As-Sulami jayyid zamu koma can baya ba wanda ya tashi zamu ba wani gefe ban buku tashi ba an ba wanda ya tashi zamu ba wani gefen to mun bayar anan matso akwai wata sura a cikin alqur'ani mai girma suran tana yawan maimaita wata aya fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban wannan ayan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fassaran shi fa bi ayyi ala'i wace baiwa da ni'ima ce ta Allah rabbikuma na ubangijinku ku biyu tukadhiban kuke ƙaryatawa ku biyu suwaye su biyin da ake ta maimaita su al-insu wal jin barakallahu fik barakallahu fik barakallahu fik Allah ya miki albarka wannan tambayar babba ce mai girma ce suwaye ake tace musu tukadhiban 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 ana nufin da aljanu da mutane barakallahu fik eh na ji dadin amsa tambayar nan sosai eh ya nuna lallai majalisan akwai masu karatu kenan masha Allah masha Allah duniya ta shaida insha Allah tambayar mu ta karshe kyautar mu ta karshe mun da wannan gefen fito da sauri abata tambayan da zan yi yanzu akan tajwidi ne akan tajwidi zan yi malaman tajwidi sun ce maddi ya kaskashi biyu tam
tambaya madi yake kashi biyu akwai madul asli akwai madul far'i المدود الفرعية سوك مصنع السبب دليلا سبب انسو دكسا ايسو سبب ايلي قدابيو قولي بسبب من حمز او بسبب من سكون دمد الفرعي قولي يزما ابن ديسا دا ايش حمزاني كوكما يزما سكون شوكو مدل اصلي باي دا سبب ان حمزا بي دا سبب ان سكون انا سو كبان مدي قدابيو وان دا سبب انسو حمزا da kuma maddi guda biyu wanda sababin su sukun maddi biyu wanda sababin su hamza da maddi biyu wanda sababin su sukun na'am a sunan maddin kawai ba aya ba maddi kaza maddi kaza maddi kaza sai in na binci bukaci misali sai ki ban misali kai ki kai kanki inda zaki wahala sunan maddojin kawai Mama doji na da suna ba to sunan su na'am ki buda murya a jiki ki bane na hamza bi sababin min hamzin lokacin ki ya wuce mala amsa na'am wata بسم الله أنا إجابي ناكي يا ري أكنشني أسامة أنيا أنيا زمبا مي إجابي زمبا مي وانا إجابة وانا أولانو غا كوي مدلا غز كيا كوي مدلا غز كيا كوما ناكي shekaran da ya wuce mun yi karatun hijabi kina nan na dawo nan gefen na dawo nan gefen na dawo nan na dawo nan ga wata can yi sauri lokaci na'am akwai wata sura a cikin alqur'ani mai girma tana tsakankanin izu biyar na ƙasa daga suratul juma'a zuwa suratul nas a suran Allah ya ambata mana imra'atani fil janna wa imra'atani fil nar wasu mata biyu ƴan aljanna da wasu mata biyu ƴan wuta kuma ya jero su a tare in zaki ya bani ayoyin bani in zaki ya ban sunan suran bani ايه بانو سونا سونا انتو اجا آية انتنا ناكذا جي كسكوري يا آية كما مبايا ما يدعو كسكوري يا آية بانو سونا سونا انكي هوتا مكنكي تولوك اتي يوج انسا انا سورة ايتي سورة التحريم ايه ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة كرم سيكما ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها جيد تو أبا ساتاشي كوم ياكا أبا يتشن جيبا باسا با أسامون كوا أتم لما ناها قولة رسول تو أمانا لو كتينا تبيا ميتاسو ويتاسو أبا يم بسم الله غاتتان تارغا كتاسو أبا يم تارغا كتاسو غاتتان أبا يم ta riga ki ta taso na'am ki sauri ustaz a cikin alqur'ani mai girma kalmar ruh ar-ruh tana zuwa da ma'ana da yawa tana zuwa da ma'ana
dewa ajiya duba daga cikin ma'anoninta akwai inda take zuwa a matsayin malaika akwai inda take zuwa a matsayin alqur'ani akwai inda take zuwa a matsayin rai akwai inda take zuwa a matsayin karfi ina so ki bani wuri uku a cikin su nan ta zo a matsayin malaika nan ta zo a matsayin korai ko karfi ko qur'ani kun gane ko annabi isa ma na'am muje bismillah natsu ai ba ma son qur'ani ni qur'ani ya wuce wasa kuma mu baka qur'ani ba mu gwada ka ba ina kwalin duniya ma an baka sai da ka shawuya ka shi dimi kai ta gumi sai an gwada nauyin ka to lokaci bake tafiya shine to lokaci ya tafi eh tarusuna to ke ta so Zainab matar Zaid wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura daga baya an ce diyar gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne diyar gogon annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunan gogon wanda ta haife ta gogon annabin ya sunan gogon so aurenta da annabi na zumunci ne domin diyar gogon shi ne ya sunan gogon ta sallama aje a karba sunanta mama umaima sunanta umaima to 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 bismillah da sauri an yi wannan hijabin ba aro shi aka yanzu aka samu to nam nam ki kalli abu kin shirya amsa tambaya nam a cikin matayen annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata ce annabi ya aure ta da ya tambaye ta sunanta ya ji sai ya canza mata suna kuma wani suna ya canza mata me sunanta na da kuma wani suna aka canza mata kuma ita kadai ce ya canza ma suna a matayensa ɗayan muke so kawai in ba ita kabare ki ce ba ita kadai bace amma dai ba mu daya na'am wata mata ce da annabi ya aure ta ya canza mata sunanta daga sunanta na da me sunanta na da din kuma wanne aka canza Jueriya me sunanta da kai ranku zai baci me sunanta na da kina kallon mutane ne su baki ansa Jueriya to me sunanta na da baraka eh baraka ana ummu ayman ce baraka barakatul habashiya lokacin ki ya wuce ansa nam jueriya na daga cikin da annabi ya canza ma suna amma sunanta barra sunanta barra wuce da yacen ki bari ki suma nam musta'id da kin shirya da ta kin shirya masha Allah a wace shekara aka saukar da azumin watan ramadan a tarihi a wace shekara aka saukar da azumin watan ramadan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun a wace shekara ne ta sallama kin shirya kin shirya ya isa
akwata ibada a cikin ibadu da ake a musulunci lokacin da annabi yake so a gudanar da ita shawara ya nemi sahabbai kowa ya taba da shawarar shiga yadda za a yi ga yadda za a yi annabi bai anshi shawaran kowa ba karshe sai ya zama ibada da ta tashi zuwa sai ta zo a mafarki aka samu zuwan ibadan ba an shawaran kowa ba a mafarki ne Allah ya kawo ibadan a mafarki wace ibada ce Ramadan mun gode Allah sakar alkhairi wace ce anan naji ta ne mata fadi wace ce wallahi ranku sai baci wallahi ranku sai baci na'am kiran sallah ne ibadar kiran sallah ita ta zo ne a mafarki Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yadda cikin ƴaƴan da ya haifa da Fatima akwai wata yarinya Fatima ta rasu ta batta Khalifa Umar na biyu shi ya aure ta har ta haifa mai yara biyu ya aure ta da kankantan shekaru kuma diyar Fatima ne diyar kuma Aliyu ne amma Umar ne ya aure ta ya sunanta Na'am Na'am Khadija amsa mana mike an gode Allah sakar alheri sunanta Umm Kulthum ya isa akwai wata sallah daga cikin salloli duk salloli da ake yi ruku'u ɗaya ake a raka'a ɗaya ruku'u ɗaya ake a raka'a ɗaya sai ayi sujuda nawa biyu ko haka nake ruku'u ɗaya sujuda biyu ko to akwai wata sallah wanda ita ruku'u biyu ake a duk raka'a sannan ayi sujuda biyu wata sallah ce ruku'u biyu ake sai ayi sujuda biyu wata sallah ce ta gajiya a karba ita ce sallan kisfewar Allah ya saukar da wata sura qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma a dalilin wani miji da wata mata ya sunan mijin ya sunan matan ta sallama daliban riyadu bamu karanta su ba khawlatu bintu thalaba da aus ibnu samit lokaci yayi na azhar sauran minti 10 zamu bar guda daya sai gobe insha Allah subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk